ka san ne da yin nan ta tashi wa. Okay. Haka okay. Ji. Gayan nan wajen nuna ana tare. Ko za a wanka za a yi a mai karamci. Tunda ka gayan nan wanka. Ko me yake nan? Gaskiya maza kamata a ce kai ma ka ce ka koko an ka nuna musu cewa kai ma walaya babba kake. Hawo, kina ga ga wanga hun ya kuma. Wanga wanga kan bi hawa. Kana ji. Walaya gayan nan nazo gashi. Nace taya wanka ba su mamaki walaye. Ina kasashe na ɗan. Shigo wanda banne da banne swaga ma da banne da banne baba ni da banne da banne taka on baba da banne ya kuma ga wankan ah